أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اليوم الجمعية بركة مدريد ومغلوكة بركة مدريد جمعكما على إمام إيتامنا مشيقو مكرمتو لعبارينا جمعية تفرقو جيسو ومصمم هو غمالوما ونغ جمعية على إساكا مصد الحيب ما سكرت تدمو لغمال ما ذنفا على إساكا مكد الحيب لما سمارا متبايا مال ما سودا مال ما عائشة مال ما بلكيس مال ما Fatima sa'annan Ummu Rufaida da Ummu Sa'id Allah ya saka mu dukanku da alkhairi da hidimar da kuke yi da jama'a baza mu manta da maluma masu ansa tambaye mu ba shehina Malam Habibullah Kurbali daga kasar Italy sa'an kuma Malam Abdul Samad daga kasar Ghana malaminmu Malam Hafiz daga kasar Nigeria Allah ya saka mu dukanku da alkhairi da hidimar da ake yi da jama'a Alaiwan jami'a Allah ya saka mu dukanku da alkhairi jami'a ce wanda yake muka hada kanmu muna kan taimako al'umma a cikin ayyukan da muka sa gaba wancan watannin da suka wuce akwai wata bawuya Allah da ta zo neman taimako na rashin lafiya muka dauke ta zuwa ga hospital alhamdulillah yanzu haka an ta koma gida ta yi mutukan godiya da gaisuwa wanda yake ba mu samu lokaci an ziyarce ta bane da mun turo muku video da hototi na samun lafiyanta bayan ta kuma akwai wata yarinya kuma da aka shigo da ita jami'a ana neman taimako daga kasar Ghana wannan kuma mun taimaka Allah ya saka muku da alkhairi ana nan an ci gaba da jinyanta Allah ya sa ta samu lafiya wannan yarinya tana da masaloli daidai guda uku haka kuma za a doki kowanne daya wayannan masalolin daya bayan daya kenan daya yanzu haka ake fama da shi nan Allah ya sa wannan yariya hanyar da za a bi duka ta samu lafiya Allah ya gwada mu insha Allah mu za mu ce maka duka insha Allah ba za mu juye baya ba muna fata Allah ya sa mu gan samu lafiyanta bayan haka shekaran jiya satin ga kenan ne mun turo wata yariya kuma da aka zo da ita wanda duk kika iya kika kalle wannan video zaki gan cikin al'amari da wannan yariya take Alhamdulillah shekaran jiya ran Alba mun doke ta muka keta hospital da muka saba kaiwa an karbe ta mun komi mun takadduna mun komi insha Allah muna fata nan da wata ko wata biyu za mu dawo nan mu ba ku labari cewa kamanta warke Allah ya nuna haka duk da haka dai jama'a ana neman taimakon ku saboda dakin da aka karbe ta kawai ko wata rana akwai kudin da za mu ta biyan kan wannan daki ba sauki bane amma muna fata insha Allah da taimako al'umma wanga jami'a za a iya a ci gaba da dubanta har ta samu lafiya Allah ya saka muku da alkhairi bayan haka akwai ayyukan da jami'a ta sa gaba gine-ginen rijiya da su gidan nan da muke gina na marayu wannan duka yana neman taimako al'umma jama'a ku taimaka a yi a tafiya da wanga aiki bayan haka wancan kwanaki mun turo muku video da hototi tafiyan da malaman mu suka yi suka shiga kauyuka aka musulutar da jama'a wannan kuma yana bukatan taimakon jama'a Allah ya saka muku wanku da alkhairi za mu sai nan karanto kudaden da suka shiga hannun jami'a wayannan kwanaki daga kasar Italy Hajiya Zainab a wannan makarantar da muke kiran shi Darul Qur'an Allah ya saka mata da alkhairi ta bada iro 30 take cewa iro 10 yariyan da bata da lafiya daga kasar Ghana sa'an kuma iro 10 a sa cikin jini sannan iro 10 na malama Allah ya saka mata da alkhairi bayan haka Hajji Ahmad Allah ya saka mai da alkhairi daga wannan makaranta mai sunan Darul Qur'an shi ma ya taimaka ga malumman wannan makaranta da iro 50 Allah ya saka mai da alkhairi Hajjiya Sakina daga wannan makaranta ita ma ta bada iro 30 na yariyan ganda muka turo shekaran jiya da bata da lafiya Allah ya saka mata da alkhairi iyayenmu mata daga kasar Vicenzan da suke wannan makaranta mai sunan Darul Qur'an sun bada iro 100 a taimaka a cikin ayyukan jami'a Allah saka mu iyayenmu mata daga kasar Vicenzan Allah saka muku da alkhairi bayan haka idan muka koma a kasar Germany a wurin Basira yau wata bawuya Allah ta taimaka yariyar gandar bata da lafiya ta taimaka da iro 25 Allah saka mata da alkhairi
wata bawuya Allah kuma da mai gidanta sun bada ero 130 duka ce ero 80 na malumma Allah ya saka musu bil khair ero 50 yariyan ganda muka turo shekaran yin da bata da lafiya Allah ya saka mu dukan su bil khair daga kasar Belgium daga wuri Ilyas Brussels kenan Sa'ida ta bada ero 25 yariyan da bata da lafiya daga kasar Ghana sa'an kuma ta bada ero 15 na maluma 20 kuma na masallaci Allah saka mu tafi hai wani bawan Allah mai sunan Bakir shi ma ya bada ero 10 yariyan da bata da lafiya daga kasar Ghana yace ero 60 kuma na shekara kenan taimakon da yayi jami'i Allah saka mu shi ba su da hai muka koma a kasar Germany iyayen mata su uku sun bada ero 10 ce suka ce a sa cikin ayyukan na jami'i Allah saka musu da hai daga kasar Holland wata bawuya Allah ta taimaka da ero 120 take cewa ero 20 na masallaci ero 100 a sa cikin ginin gidan nan na marayu da jami'a ke yi wata bawuya Allah kuma ta taimaka da ero 20 na yariyan da bata da lafiya daga kasar Ghana sa'an kuma wata kuma ta taimaka da ero 30 yariyan ganda bata da lafiya na shekarun jiya wata kuma ta bada ero 15 wanda bata da lafiya shekarun jiya wata kuma ta bada ero 30 wanda bata da lafiya shekarun jiya wata kuma ta bada ero sefa 5000 daga Cote d'Ivoire ta ba ita mai ansan kudin daga Holland Allah ya saka ma ita ma da alkhairi insha Allah bayan haka idan muka koma a kasar Ghana a wurin malama Zumfa wata bawuya Allah ta bada CD 100 take taimako ne na malumma muna baki labari cewa kudin ya shiga hannun mu Allah ya saka miki da alkhairi malaman mu malama Zumfa Allah ya saka maka da alkhairi ita ma ta bada CD 100 take yariyan gan da bata da lafiya shekarun jiya ga taimakon ta kenan Allah ya saka miki da alkhairi mun gode sa'an kuma wata bawuya Allah daga Finland Lahadi kenan ta bada ero CD 300 tace 200 yariyan da bata da lafiya daga Ghana sa'an kuma 100 na malumma Allah ya saka maka da alkhairi idan muka koma a kasar America mai ansar kudi wuri ita ce Hajiya Hasana daga New York Allah ya saka mata da alkhairi wata bawuya Allah mai sunan Fati ta bada sifa 11,000 cewa a sa cikin aikin nan ginin nan na ginin nan da muke yi gidan marayu Allah ya saka mata da alkhairi sa'an kuma matan marigayi Hajji Suraj ta bada sifa 25,000 a sa cikin ginin nan na gidan marayu da sunan mai gidansa Allah ya saka ma ita matan da alkhairi shi wanga mai gida ina tunawa kudi karshen da ya bayar na wanga gini lokacin yayi tafiya zuwa Gabon mai sadda motoci ne yana kawo inda yake Gabon ya bada wannan kudi sifa 40,000 ya bada gashi nan yau ya koma ga Allah matansa ta yi mata wanga sadaka Allah aje matan da yaran lafiya mun gode Allah saka maka ire-iren su suna nan cikin da mu da su muka soma aikin ga na jami'a taiwan su sun koma ga Allah jama'a mu yi gaggawa gabatar ma kanmu irin abubuwa kaman haka Allah ya sa wanga sadakan da aka yi da wayan da yayi da kansu su zama mata citoni tsakaninsa da Ubangiji Jalla Allah saka mata da alkhairi halwa yau daga a kasar America akwai wasu iyayen mu mata suna da group sunan group din Sweet Sisters na New York suka ba ita Hajiya Hasana dala 100 cewa yariyan ganda bata da lafiya taimakon su kenan Allah saka ma wannan iyayen mu mata daga America da alkhairi mun gode wata bawuya Allah kuma daga halwa ne ku Hajji Hasana ta bada sifa 100,150 taimakon ta kenan a sa cikin wanga ya cikin jinyan wanga yariyan ganda bata da lafiya Allah saka mata da alkhairi idan muka koma iyayen mu mata daga Saudiya Allah saka muku da lafiya wuri Ummu Yunus Hadija Bakar ya ba ta bada riyal 50 riyal 20 na malumma riyal 30 yariyan nan da bata da lafiya daga a kasar Ghana Ummu Muhammad daga Makka wayanda suka bata kudi Ummu Abdurrahman ta bada riyal 300 riyal 200 take
wayanda aka shiga aka tubatar da aka musulutar da su a gina musu masallaci da rijiya ita ma ce makonta kenan Allah saka mata da alhairi sa an kuma riyal 50 a sa cikin ginin nan na marayu gidan nan na marayu riyal 50 kuma yariyan nan da bata da lafiya daga kasar Ghana ce makonta kenan Allah saka mata da wata bauya Allah kuma ta bada riyal 40 riyal 15 ginin nan na marayu riyal 15 wanda bata da lafiya daga Ghana riyal 10 na malum Allah saka mata da haihu wata bauya Allah kuma ta bada riyal 90 tace riyal 50 na ginin gidan marayu riyal 10 mara lafiya da muka turo shekarar jiya riyal 30 na malum Allah saka mata da haihu wata kuma ta ba kubra maman kamala ta bada riyal 50 tace na riyal 50 na ginan gida ta bada riyal 50 ta ce wa riyal 30 na malum riyal 10 na asama ta ci ayyukan jami'a riyal 10 kaman yariyan da bata da lafiya taimakon ta kenan Allah saka mata da hin wata bauya Allah kuma ta bada riyal 50 na ginin take cewa na ginan gidan na marayu ita wanda ta bada riyal 50 da take zuwa wata kawanta ta bada riyal 2 ta kawo muna baki labari cewa kudin ya shiga hannun mu Allah ya saka mu dukan ku da alhaini wata kuma ta bada riyal 70 riyal 30 na malum riyal 20 a sama ta cikin ginin masallaci riyal 20 kuma ginin rijiya Allah ya saka mu da alhaini Hawa Ummu Shahir ta bada riyal 100 yariyan nan da bata da lafiya da taimakon malum ma yace taimakon ta kenan Allah ya saka mata da alkhairi idan muka koma wurin Hajji Halima Taif wayanda suka bata kudi Aisha Yola Allah ya saka miki da alkhairi ta bada riyal 200 idan riyal 50 ita yarin da bata da lafiya ne muka turo shekarun ya riyal 25 matan nan bata da lafiya mai kafan da muka ce ta samu lafiya sa'an kuma riyal 25 kuma na masallaci da rijiya riyal 100 na malum ma Aisha Yola mun gode Allah ya saka miki da alkhairi tayi Umma Aisha ta bada riyal 130 take cewa riyal 50 na wanda bata da lafiya shekarun jiya da muka turo riyal 50 kuma na marayu riyal 20 riyal 30 na malum ma Allah ya saka mata da alkhairi Ummu Amin ta bada riyal 50 riyal 20 wanda bata da lafiya shekarun jiya riyal 20 kuma na malum ma riyal 10 na masallaci da rijiya Allah ya saka mata da alkhairi Khadija Talab ta bada riyal 50 20 na wanda bata da lafiya shekarun jiya riyal 20 kuma na malum ma riyal 10 masallaci da rijiya Allah ya saka mata da alkhairi Rukayya Bakar ta bada riyal 30 10 na yayin da bata da lafiya 20 na malum ma Allah ya saka mata da alkhairi wannan bauya wanga bauya Allah ba ta cikin jami'a amma ta taimaka da riyal 30 take cewa riyal 10 yarin da bata da lafiya riyal 10 na masallaci riyal 10 na rijiya Allah saka ma dukan ku da alhairu Umm Rahib ta bada riyal 20 10 na yarin da bata da lafiya 10 kuma na rijiya Allah saka mata da alhairu wata kuma yariya mai sunan Maryam kenan ai ta bada riyal 40 riyal 30 na malum ma riyal 10 na yarin da bata da lafiya Allah saka mata da alkhairi Zainab Ummu Bakari kenan ta bada riyal 30 take riyal 20 na malum ma riyal 10 wanda bata da lafiya wanda bauya Allah Balarabi ya ce ina gani kusa da Aisha Yola ta ba Aisha Yola riyal 50 da yariyan ganda ta gan bata da lafiya ta bada wanga taimako mun gode mata Allah saka mata da alhaji wanda kuma ta nuna maka wanga haye wanga ciwo har ta taimaka Allah ba ki ma lada hidima da ganda kai Allah saka ma dukan ku da alhaji ta taimaka da riyal 50 a cikin jinya wanga yari sannan Zainab kuma maman ka Zainab ko sunan ban same sa daidai ba Amina Afwa ita ma ta bada riyal 50 tace riyal 20 na malum ma riyal 20 na riyal 20 kuma yarin ganda da bata da lafiya riyal 10 masallaci da rijiya na sunanta Zainab da yarta Maryam Zainab kenan na gani Hajja Zainab daga Makka da yarta Maryam su suka bada wanga kudi Allah ya saka musu da alhai to sannan kuma Sadiya da Hafsa su ma sun bada riyal 30 riyal 30 suka ce riyal 10 na yarin da bata da lafiya riyal 20 kuma na maluma
Aisha Umma Ali ta bada riyal 30 goma na yaren da bata da lafiya 20 kuwa na maluma Allah ya saka ma dukan su da alkhairi wanda suka bada kudaden su sefa daga gida kenan Haji Ahmad daga kasan Almania ya bada 10,000 na sefa 10,000 sefa kenan Allah ya saka ma da alkhairi da yaren da bata da lafiya daga kasar Ghana Haji Musa daga kasan Amerika shi ma ya bada sefa 15,000 a sa cikin ginin nan na marayu da aikin rijiya Allah ya saka mai da alkhairi wani babu Allah daga kasan Almania daga Algeria baba kenan shi ma ya bada sefa 15,000 yace 5,000 na rijiya 5,000 kuma na gidan nan na marayu 5,000 a sa cikin jami'a asai mai sadaka a cikin jami'a Allah ya saka mai shi wanga babu Allah da alkhairi wani babu ya Allah kuma daga kasar Kutunu shi ma ya bada 10,000 yarin ganda da bata da lafiya Allah ya saka mata da alkhairi Zainab daga kasar Italy ta ma ta bada 30,000 na sefa 30,000 sefa ta cewa 20,000 na yarin da bata da lafiya 10,000 na masallaci Allah ya saka mata da alkhairi Hajja Zainab daga Jidda ta bada 20,000 20,000 sefa kenan na yarin ganda da bata da lafiya daga kasar Kutunu Halwa yau Muhammad Hamis wani bawa Allah shi ma ya bada 20,000 na sefa 20,000 sefa a sa mai cikin na yarin ganda da bata da lafiya mun gode mai Zainab wata bawa Allah kuma daga kasar Holland ita ma ta ce maka da 30,000 sefa cewa a sa mata sa cikin ayyukan gini rijiya Allah ya saka ma dukan su da alkhairi jama'a wayannan su ne kudaden da suka shiga hannunmu wayannan kwanaki insha Allah mun gode ma jama'a da irin kokarin da ake yi a cikin tafiyar da ayyuka na jami'a wanga yariyan da muka keta wanga kwanaki jama'a yana bukatar taimako al'umma saboda wurin kwananta kawai ko wata rana kudin da muke biyan ba wasa bane insha Allah saboda shi jama'a a sa hannu Allah ya samu ganin samun lafiya ita ma nan zamu sai da labaranmu har zuwa sabo insha Allah mai karanto muku labari shine sakataren jami'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh